rayuwar ka naka Bole haka yi. wani ya Kai, wai kai baka san me yake faruwa ba? Me ya faruwa? sai na fa mutuwa aka akan kwana Mutuwa? malam Audu fa Kuma da wayan shi ya mutu? kai Ganganci. dan ya to kana jina yanzu dai duk ba wannan ba tunda shi mafitar shi ya nema ya kamata mu ma mu nemi mafitar Allah mutumi na. tuntun Dan bayan da ko sisi 20 kuma gara. shi ne kawai mu je abin da ka saba sata kawai mu a fara Amma mun je gidan Saudi. Allah da kai ke koyi ke Na wata yau Allah. Don mu je kan su tashi kan. What? Wallahi ni zan buɗe.